Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita baca tafsir menurut Ramadhan secara rinci. Kita juga dari Buddha Arba Indah Buku Hijrah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dari Maktab Wa Madinah. Wanda ini secara rinci juga Asyirin Dewa Kudina Kia. InsyaAllah kita majlis ini Nabi Masyaud. Kuma Dalam Kaji Al-Farquan Surah Al-Fussilat Surah Al-Fussilat Surah Al-Makkiyah Bantuan Sokai Dekita Umat Allah Sallallahu Alaihi Wasallam Ina Dari Maktab Kaji Hijrah Kuma Madinah Ternyata ada ayat hamsim ya kudu Kuma benda sikir makanya akan saya ini tanpa terda akidah Sokam Al-Quran ini bikin Bani Subhanahu Wa Ta'ala Bani Bismillahirrahmanirrahim Kecil Hamim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون بني تعالى حاميم ولنا رفق لا بيحاق جميل والله أعلم بمراده بذلك على شيء سبيت مكيس Babuan dia sama anak susi Allah Amal dia harus pandai dengan Arab si Bahan dia sikit Rukun tahajji Waktu rukun hijahiyah Minta anak suni akal hati Al-Quran Amal dia ilmu yang harus pandai dengan Arab Sikit makan Amal dia haku jaminun Apa dia tak tahu Dua ni makna dia Arab si Allah Ta'ala Dia sami jini Ma'ana Saya dia akan ni Mujizah ni Al-Quran Ina dengan mujizah Al-Quran mana wangi di taala ya sokat alquran sadawatan na haruf amma babu mun di isihat ilmu inna haruf min zul wa kama kana ilmu alquran sanan kuma karta ko da haruf dan kafare ne do su sawai alquran idan an ce hadi kada da ya sabbi sabbi ma'anan wannan ba to sai ka karta ko ne sai dinne za fada sai a ce masa tanzilu min arrahman wa wannan alquran saukarwa ne daga Ubangiji ta'ala mai rahama da cinta. Bisa duk yawanci inda aka kawo ina haruman da za a kawo maganin saukan Al-Qur'ani da ba su yi imani da Al-Qur'ani ba. Allah ta'ala ce tanzilu min ar-rahmani ar-rahim. Al-Qur'ani na saukarwa ne min ar-rahmani daga mai ganammiyar rahama ar-rahim mai jin ƙambayinsa wato mai kimanceciyar rahama. Allah ta'ala ne ya saukar da Al-Qur'ani ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkire shi ba kuma ya aika malaika da jinni da Al-Qur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ta'ala ke faɗa cikin suratul Nahl ya ce kunna sadaqu ruhul qudus min rabbika bil haqq ya musu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam rai ne sarki shi ne malaika da jinni shi ya saukar da wato ainihin Al-Qur'ani da gaskiya zuwa gare ka sana a cikin suratul shu'ara Ubangiji ta'ala ya ce wa inna la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin alqur'ani dan dai tabbal ya sauka ne daga wajen Allah Ubangiji ta'ala wanda ko malaika da jibril ne sauka ta ce shi ne ruhul amin ruhu wa ruhi wanda yake a cikin shi ya sauka da shi akan zuciyanka domin kaiwa wato mutane gargaɗi da shi kuma da harshen larabci aka saukar da su so da aka ce nan alqur'ani babu shakka daga Allah yake ubangiji ta'ala siffanta kansa da ar-rahmanir rahim kuma da
yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Wa alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahman. Ar-rahman ma'ana sani yukani biya rahma. Wa da rahma sa tagani kuwa da kuwa. Wa da dukkan halittun sa suna cikin rahma sa. Wannan rahma din ta duniya babu wanda ba ya samu ta. Yake fa mai gwanin biya rahma a duniya. Har kafu yana cikin rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Masu safawa Allah suma suna cikin rahmar Allah a nan duniya, suna shakar iska, Allah yana ba su ruwa su sha, yana azurta su, yana ninka su. Amma Ar-Rahim shi ne mai jin kan bayinsa a lahira, wato rahmar Allah kuma lahira ta ke manci bayinsa na gari, wato su ne mumne. Shi yasa Allah ta ke ba wa kana lilmu'minina rahima. Allah ya kar Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ne ga mumne kawai, wato a lahira. Babu wanda zai samu rahmar Allah a lahira sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai mu'minai da wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ta ce kitabun, wannan Alkur'ani littafi ne, fussilat ayatuhu, wanda aka bayyana ayoyinsa, aka yi bayanin su dalla dalla. Qur'anan abun karantawa a arabiyyan na larabci ne qaumin ya'lamun, ga mutane wanda suke da ilimi. Wato Qur'ani da harshen larabci aka saukar da shi. Kuma Allah ya yi bayaninsa dalla dalla. Larabci shi ne yaren da ya fi kowane fasaha a duniya, shi ne yaren da ya fi kowane daɗi a duniya, shi ne yaren da ya fi kowane hikima a duniya. To shi yasa aka zaɓi Al-Qur'ani ya sauka da harshen larabci, harshen Quraisha. Allah ta'ala ya ce ya yi bayaninsa dalla dalla, kamar yadda ya faɗa a cikin surar Hud. Yace kitabun hukimat ayatu thumma fusilat min ladun hakimin khabir. Al-Qur'ani na littafi ne da aka kyautata ta ayoyinsa. Idan ka ga dukkan yadda aka tsara su, to lallai sun tsaru za su kayatar da kai. Ana karantawa, abu yana baka sha'awa. Sannan aka yi bayanin hukunce-hukuncen da ke ciki, kuma dalla dalla da waje mai hikima mai ilimi shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda Al-Qur'ani a tsare yake, kuma mu'jiza ne wanda babu wani littafi irin sa kakarauni, babu wanda zai iya zuwa da shi. Kuma la yafihi zalimu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wato babu wata ƙarna da take zuwa a gabansa ko a bayansa. Ba wanda ya isa ya zo ya bata Al-Qur'ani ya faɗi wani abu, wato ya shigar da wani abu Al-Qur'ani wanda babu shi, ko ya rage ko ya daɗa. Babu wanda zai yi wannan. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin kare littafinsa. Sannan kuma ya ce wato littafin nan shirya ne ga waɗanda suke masana, wato su ne malamai wanda suka tabbata ilimi, suka san Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai Al-Qur'ani shirya ne ga bayin Allah, ko malamai su bayyana shi, su nuna mutane shirya. Allah ta'ala ya ce bashiran, Al-Qur'ani mai albishir ne ga wanda ya yi imani da Allah ta'ala, ya yi imani da manzala sa sama, imani da nan lahira. Al-Qur'ani yana masa albishir cewa akwai aljanna ita ce sakamakon sayin alika jarriya. Sannan wa nazira, Al-Qur'ani mai gargaɗi ne ga dukkan wanda ya saba wa Allah da ya yi imani ba da wutar jahannama. Wanda ya kafurce wa Allah, ya kafurce wa manzala sa sama, ya kafurce Al-Qur'ani. Al-Qur'ani yana masa gargaɗi cewa kuma ko masa wutar jahannama ne idan an yi tashi na kiyama. Wa a'rada aktharuhum, mafi yawancin mutane sai suka bijire. Wa hum la yasma'un, ba sa sauraro Al-Qur'ani, sauraro na fahimta ko sauraro na karɓa. Wato mafi yawan mutane ko kafirai ba su yi imani da Al-Qur'ani ba, ko da an karanta musu shi ba sa sauraronsa, sauraro na wato karɓa da kuma yin aiki da shi. Saboda haka sai suka halaka, suka bata Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tantana muku kutsar rana biya. Allah ta'ala ce wa qalu, kafirai suka ce qulubuna fi akinnati, mun ga zukatanmu suna cikin rufi, wai an kulle zukatansu ba wani abu da yake shiga zuciya. Min ma tad'una ilayhi, daga abin da kuke kira mu zuwa gare shi. Wa fi adanina wa qarnu, a cikin kunnuwanmu kuma akwai koshiya, wato akwai kurunci, wai kunnensu ya zama kurma ba sa jin da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Min bayyana wa bayyinikun hijabu, a tsakaninmu da ku kuma akwai wata kariya, shi ne hijabi. Saboda haka ba ma maganin ku kwata-kwata,
fa'amal ka dai kai aikin ka akan addinin kai jika kurai innana amilun kuma za mu aiki akan addini wa za ku bauta kuma akan su kamar da din ku wani yake je ku riƙe addinin ku ni ma na riƙe addini to wannan kafirci ne irin na kafirai wato suna ji suna gani kuma sun san abin da manzo sun ake kira su zuwa gare shi gaskiya ne amma dai suka faɗi abubuwa ku dawo suka ce su ban zuciya su an kulle ka ba wani alheri da yake shiga sannan kunnen su ma an rufe shi sun zama kurame to za ka ba sa ji duk abin da manzo sun gaya masa ya gaya musu ba sa ma fahimta sannan kuma akwai kariya ma tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar a zo a sa wata katanga a yi gini ta yadda ko ya yi magana ma su ba sa sauraro ma'anan sa dai duk yadda manzo sa zai yi ba za su kafa shirye da yau ne su ba sa ma jin da yake faɗa ba da kana ba wannan tsananin kafircin ku ne sa ku faɗi haka Ubangiji subhanahu wataala zai kama su ranar kiyama ya azabtar da su da yana dama wa'innan kalmomin da suka faɗa sai Allah ta'ala yi قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بني تلاتة قل كبير من يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أنا بشر مثلكم ni mutum ne ilimku yuha ilayya da ake mini wahayi annama ilahukum ilahun wahid to a tabbas abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya shine Allah subhanahu wa ta'ala fastaqimu ilayhi ku daidaitu zuwa gare shi wastaghfiruhu ku nemi gafara sa Allah ta'ala ya ce manzon Allah su fara gaya wa al'ummarsa cewa shi mutum ne ilimi saboda haka manzon Allah dan adam ne kuma dukkan annabawan Allah ma ɗan adam ne Allah bai taɓa aiko mala'ika a matsayin manzo ba ko bai aiko aljanni a matsayin manzo ba ko da haka mutum shi yake zama wato ainihin manzo kuma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla dhikrihim in kuntum la ta'lamun Allah ta'ala ya ce mun aiko wasu ba manzanni face mazaje da muke musu wa'azi su tambayi masu ilimi ba a mutanen ma maza su suke zama manzanni mata ba sa zama ba taba annabiya mace ba ba taba yi ba sai dai an yi ba an a sai dai an yi mace siddiqa kamar Maryam ce ta ga annabi Isa alaihi salatu wassalam ta da babban matsayi amma ba ta kai annaba ba don gidi ta Allah ce ga ya muku shi mutum ne irin da dai bambancin sa da su shi ana masa wahayi ana ko daraja ce babba ta ga shi annabin Allah ne kuma wanda ake masa cewa abota Allah ta'ala shi kadai kada masa a masa shaita sai ce fastati mu ile ko dai ne kai zuwa ga Allah mana ku ne zai ciwa Allah ta ala da a cinye istiqa yanzu mu da a tilari a zawaje kada yau kai ko zai ba kai shi addini ba yayi bane yau kana zuwa Allah ko ba ka zuwa Allah kuma amanu kuma kafaru in ga ka ka samu Allah yau kai mu'mini gobe ka kafurta to sai lokacin da ka kafurta sai Allah zai tsare ka ko lokacin da kake saba Allah sai Allah ta'ala ya tsare ka ko da ka kaje zimci wa Allah ta'ala ka sanin da Allah ya tsare nan ladina qalu rabbuna dar sun mastaqamu ta tanazzalu alaihim malaikatu Allah ta kafu wa la ta hu wa shuru bil jannati lati kuntum tu'adun wannan da suka yi imani kuka je zimci wa Allah ta'ala da ba su da tsoro a lokacin da suka tsaya da ba sa baki cikin bari malaikatu da sauka musu sun ga musu albishir da aljannan da Allah ta'ala ya musu alƙawari kawai da haka tun kan su bar duniya Allah zai musu albiki cewa su kan su yan aljanna an lokacin da za a kafira su kan saboda sun bi zinci wa Allah ta'ala da adili da sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sufyan bin Muawiya ya tambaye shi Abdullah bin Abdullah na man da kuma Abdullah Sufyan bin Abdullah al-Sabah Sufyan bin Abdullah al-Sabah idan tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah
ودي في الإسلام قولا لا أسأل أحد بعده غيره. تجاه من وثم بنا وتودع إن تجاه من لا تكثر من الدين بدا ساكت أبدا مولونا ويجي ما سأقول آمنت بالله ثم استقل فتنا إيمان إلى الله سنانك لديه فدا كفي إيمان إلى الله تعالى سنانك لديه تاكا تفرق إن الله شيني كالنزي والله تعالى تا لك تعمونا ذاك تبيع الجنة وشك عبر واستغفروه ونبي غافر مبنجي تعالى كلكم خطاعون وخير الخطائين التوابون يمكنكم أسلي فيني في أي ميلي في شيني في القوة إن كتوب شكنا كأدما من الخير أسلي ما أسلي ولا تعنا المقاتل كالجنسي استغفار يا ذريال الناس الكوب إلى الله توبة نسوة توبة إباك الله تعالى توبة زارنون توبة دنيا توبة دنيا ملا كساكي ولا كتاب ساكي دعوة وما كنت استغفار ya tabbata hadisi na cece manzo Usman da sun yi bari saudari a kullu saudari sai ce wa wailun lil mushrikeen azaba ta tabbata ga mushrikai wailun kalman azaba ce wasu ma ne suka ce wailun wadi fi jahannam da su yi rabbi ibadu dunya da azaba ne abin wani kori ne a cikin mutan jahannama da za a sa duwa a duniya nan a wannan kwarin da su narke saboda kokonan wannan kwarin wa ciki da a samu shirkai a ciki da a samu masu kauye mudu kawai da jirgin wata fiki masu kauye mudu a ciki da a samu masu barin sallah za a cikar da su a irin wannan kwari wallah ta ala ce azaba ta tabbata ga shirkai sai ya faɗi siffofin su alladina la yu'tuna zakata sun yi wanda ba sa ba da zakka wa hum bil akhirati hum kafirun wasu suna kafurcewa lafiya ba sa fita zakka ko ba su yi imani da wato ainihin lafiya ba ba sa fita zakka suka ce ba sa fita zakka ta kudi ko ta dukiya suna da shanun da ya kai a cire zakka ba sa fitarwa suna da amfanin gona da ya kai a cire masa zakka ba sa fitarwa suna da kudi wanda ya kai a cire musu zakka ba sa fitarwa to azaba ta tabbata gare su da haka ne a sai su ma mushrikai ana bukatar su fita zakka amma da za su cire zakkan nan Allah ta'ala ba zai karbe ta ba sai sun yi imani babu da kuma mana an tukbala minhum nafaqatun illa annahum kafaru billahi wa rasulihi amma dai ana karbi sadaka da suke bayarwa saboda ba su yi imani da Allah ba sun kafa da Allah da manzo Allah ba kana zakka ma ba za ta inganta a gare su amma dai ana neman su cire zakka ana neman su cire ta idan kuma fadin Allah ta'ala ma salakakum fi sakar قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن ندعم المسكين وكنا نخوض مع القائلين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتاه يوم متني أكا تبريز من شكا تبوتا سكرا كافر يا كتاب الله من شكا تبوتا سيفك تأي كل ما سلاك وفكا قال لم نكن من المصلين سيفك تأي باما صلى الله تعالى جواب أولي باما صلى الله باما أبنى باما تيرد المسكيني muna kotsawa cikin farna da da masu kuka muna karya taranan sakamako har yake ne cikin kuka to kaga cewa suna karya taranan sakamako ya nuna kafirai ne amma cikin hujjojin da suka kawo dalilin da yasa suka shiga cikin mutar jahannama ko rashin sallah ina rashin sallah yana sa mutum shiga kuka sannan kuma kafirai ana bukatar su sallah sai da Allah da kai sallan ba sai sun zama sai sun yi imani wannan tace matsalan al-kufar muqadabuna bi turi shari'a وهل الكفار مقعدون بفروع الشريعة؟ صدى أخي صعب على المعنى صعب رأيك ما أنا أمرت صدى أبو بوى الشريعة في كذا كفار كتابة توجيه في كله أما ألا بايا كفا سيسر في وذلك الإسلام والفروع تسيبها بدونه ممنوع بالأبن دكي نأتيني إدي وكمسنون كبا وكاية أنت ما سأتوا وأنا أقوى ثم على بي تكفصر وأتوأيهم وأنتر آيهم cewa alladina la yutuna zakka sune wadanda ba sa ba da zakka ko kuma bil akhirati hum kafirun wa sun kafir cewa da ya ba sa ba da zakka kuma ba kafir kuma ma ne suka ce abin da yake nufi da ba sa ba da zakka ba sa ba da zakkan jikin su ba zakkan dukiya zakka ko abdan shine ba sa bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba sa yin abin da Allah yake su yi ba sa barin abin da Allah yake su yi
ba su tsarkake zuciyarsu ba, ba su tsarkake ransu ba, ba su yi tauhidi ba. Domin zakka tana zuwa da ma'anar tsarkakewa. Saboda haka ba su ce la ilaha illallah, ba su ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ma'ana ba su musulun ba. Musulunci yana tsarkake rabi. Kamar yadda Allah ya cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dukkan wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabbansa, ya rabbansa, ya samu rai. Wanda kuma ya dauka da zuciyarsa da yi imani ba wannan ya tabi. Wannan ya tabi. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa sadda. Man tazakka wanda ya tsarkaka. Haka ne yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To kace nan a wannan fassarar zakka ana nufin kenan zakkan jiki shine kaiwa Allah ta'ala ta akai imani. Ubangi ta ce innal ladina amanu wa amilus salihat lalle wanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari lahum ajrun ghayru mamnun suna da lada sakamakon wanda ba a yankewa. Wato wanda ya yi imani ya yi aiki nagari za a ba shi wani sakamakon ranar kiyama na ni'ima, wato ita ce aljanna, wanda wannan ni'ima ba ta yankewa. Duk wata ni'ima ta duniya tana yankewa amma ta lahira ba ta yankewa. Wato lubai da yake fara wa kullum na nemi dama halata za a ido kowace ni'ima ta duniya babu mafawa za ta yanke, amma ni'imar lafiya a kan aljanna ita ba ta yankewa. Don kuma gidi ta lace makisi na fihi abadan, za su zauna a cikin ni'imar aljanna har abadan abada ba ya za ta yanke. Kuma ya ce a ra'an gaira batu, wato kyauta ne wanda wato ainihin ba ya yankewa. Saboda haka duk wata ni'ima tana karewa. Amma neman aljanna in an shiga an shiga dindindin har abadan abada ba a da za ka kare. Sai Allah ta'ala ya ce kul a innakum, kul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. بني تعالى تقول كبير أبوك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض يزكو هنا كافر شوى وندي على اتكا السيف يومين أتفين قنابي وتجعلون له أندادا هنا سنجا مسكيشيو يتكوني كما قال أتي بوكاوة ذلك رب العالمين. wannan fa shine ubangiji take yanzu Allah mahalicin komai da kowa wanda ya halicci kasa sai a cikin kwana biyu kasa ka ɗaya ta biyu har zuwa ta bakwai shine za ku kafa cewa ku dinga sa masa kishiyoyi kuna bauta wasu abubuwa daban tare da shi ai ba kuma sa adalci ba kuma ku biyo kan kuma adalci ba. wata alafi a rawasiya Allah ta'ala ya sanya wa kasan wato duwatsu min fokiha a samanta domin ka ta rushe. Kamar da yake wa al-fatiha a rubuta wasiya an tabida biyu Allah ya sanya duwatsu wato ya tsaure ƙasar nan da su domin ka ta dinga raurawa da su, ka ta dinga raurawa ta dinga girgiza da su. Yanzu wanda ya rufe wannan shi za ku kafurce wa. wa baraka fiha Allah ya sa albarka a cikin wato ainihin ƙasar tsirrai ga suna tsirowa ga ruwa ga lambu da albarkatun ƙasa kala-kala zinari da azurfa da sauransu. wa qaddara fiha aqwataha kuma Allah ta'ala ya qaddara abincin wato ita kasan shine arzikin kasan
da duk abin da za a samu na arziki a bayan kasa fi arba'ati ayyami a cikin kwana hudu sawa'an wanda suke daidai da sa'i da masu tambaya wato Allah ya halicci kasai a kwana biyu ya halicci abin da ke tsakanin sama da kasa a kwana biyu shine cikin kwana hudu ke fi arba'ati ayyami ai fi tatimmati arba'ati ayyami a cikin na kwanaki hudu wato ga biyu a can ga biyu a nan ke wanda suke daidai da mai tambaya mutum a kwana nan aka halicci kasa kwana biyu abin da ke tsakanin kasa da sama ba kwana biyu sun mastawa ila sama'i sannan yin nufi sammai shine ma'ana sun mastawa istawa in ta ta'adda da ila tana nufin kasa da amma sun mastawa ala sama'i to kaga wannan wanda ya daidaita a saman sammai kenan sun mastawa ala al'arshi amma sun mastawa ila sama'i kasa da ila sama sannan yin nufi sammai wa hiya dukanun tana hayaki fa kana laha sai ce wa sammai din wajen arbi da kasaidin ifiya ku zo ɗau'an ko kuna so aukar hanku ba kwa so ku zo ku bi umarnina ku daidaita kada ta sai suka ce a kai na ta yi mun zo muna masu ka'a sammai da kasaidin da ba ɗaya ku kai wa Allah ta ala biyayya ku kai ba za ka yi wa Allah biyayya ba sama da ƙasa suna masa biyayya fa kaba hunna Allah ya cika su sammai din sab'a samawatin sammai guda bakwai fi yawmin a cikin kwana biyu a cikin kwana biyu ya halicci sammai bakwai in kada ya zama kwana na shi da ke kwana biyu ya halicci kasai kwana biyu ya halicci abin da ke tsakanin sama da kasa kwana biyu ya halicci sammai guda bakwai ya zama nawa ya zama shida kuma alqur'ani bayanin da yake yake cewa a kwana shida ya halicci sama da kasa da abin da ke tsakanin ta a cikin surat al-qaf da kan halakar samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyami wa ma massana min mun halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin su a kwana shida kuma ba ku gaji ba ba wata gajiya da ta sami kwana biyu kasai kwana biyu sammai abin da ke tsakanin sama da kasa kwana biyu shine ake nufi da kuma an halicci sammai da kasai a kwana shida ma'ana hadda abin da ke tsakanin su kamar yadda wa'innan ayoyin suka yi bayani talla talla Ubangiji ta'ala ya ce babu nan wa auha fi kulli sama'in amra kowace sama ya mata wahayin al'amarinta wato ya jera ta ya tsara ta ya ce ki tsaya a yanda ke sama ta tsaya a yanda take ba wani kuma da ya so ka rika kasa ki tsaya a yanda kike kowace an mata wahayi tana aikin ta Allah ya rike sama ya rike kasa ba ta girgiza ya musu wahayi su tsaya a yanda suke ci gaba da assignment ɗinsu da aikin ɗinsu ko da aka Ubangiji ta'ala ya magana da su a riga an kammala komi da komi ƙasar nan har duniya ta tashi sai duniya ta tashi tukuna sannan za ta tarwaɗe haka nan ka sai duniya ta tashi kafin wato ainihin su abin nan su tarwaɗe su ma su tsage su faɗo a ƙasa amma tun da aka yi su har duniya ta tashi babu wani tsaho ma wani kuma da basara tarbata yin yan kare wule kalbasar rukasiya ko ba to da kadi da kan je sama da yinda take nan haka ne yaji a cikin idon ka yayi wani abu daban amma ba za ka ga wani tsago ko wani kunji ba ko wani bantarewa ba wani gidi lokacin duniya ne ake samu wani kuma da ga kanin ya bantare nan ya tsage nan ya ga kunji nan ya koke sai an yi kenti ko an sa tayi amma sama ba tana nan a yanda take gare gare inda a duniya ta tashi ko sai duniya ta tashi sannan za ta tarwata Ubangiji ta'ala ya ce wa zayyana sama'a duniya mun ka kawa ta saman duniya bi masabiha da fikidu wato su ne taurari taurari ko ina a samu musamman ana duhu lokacin da ba a haske babu karin wata za a ga taurari abin sha'awa me za a ga sun kawa ta sama wa hifzan sannan muka sa taurari kuma don kariya da shekaru masu zuwa satan ji a sama shi nan kawai sai shekaru wannan sai taurari ya bugo shekaru wato a jani mai zuwa satan ji zai ne bi labarin da mala'iku suke tattaunawa da suke yi kuma ta kaddara da za a saukar a kasa sai su gaya wa ainihin boka yanzu boka sai kara karya da yi kamar yanzu a ji za a rika takadiru da aziz al-alim wannan kaddarawa ne na Ubangiji mabuwayi kuma sai sama an kawa ta da wato ainihin taurari saboda su zama kawa a sama zama kuma masu jifan shekaru wadda kan zayyana sama a duniya bi masabiha wa ja'alna a rujuma nishadi kaga fa'idoji guda biyu kenan
da zama ado kuma a jefi shekaru da shi don farfi satar biya sama fa'ida na uku kuma domin ya zama abin nan da shi ya dauki zuwa ga hanyoyin lokacin da ake tafiya a da wanda babu wasu hanyoyi na abu a gani da taurari ne suke nuna maka gabar kai ko yamma ko kudu ko arewa duk garin da ka bi wanda taurari yake gane farkon dare ne yanzu ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare yanzu karfe uku ko biyu ko uku duk da taurari ne za ka gane alfijir ya kusa ko gari ya kusa wayewa ko bai kusa wayewa ba wannan su ne fa'ida na wato ainihin taurari sai Allah ta'ala ya ce wannan kaddarawa ne na mabuwayi wanda ba abin da ke gagaransa shi ne gagarau kuma za mai rijiyarsa sannan alimin masanin wato goyayyun abubuwa sai Allah ta'ala ya ce فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون ومجد تعالى فإن أعرضوا إذا سك بدري سك إسري إيمان إلى القرآن فقل تقيا مصر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنذرتكم sa'iqa ta mithl sa'iqa ta adi wa sam ina yi muku gargadi na tsawa irin tsawon adawa da samudawa ma'ana idan ba ku yi imani da alqur'ani ko ka bijire to ina muku gargadin tsawa za ta iya sauko muku ta harakar da irin tsawon adawa da tsawon samudawa tsawon adawa wata tsawa ne a cikin iska iskan da zo ta gama da su wani da ta'ala ya kuma su annabi kullu ba su yi imani ba aka jarrabe su da fari to da farin ya zo ya yi tsanani sai daga ba suka ga hadi sai suka ɗauka cewa ruwa da a mutu suna ta murna ga za mu samu ruwa yau za mu samu ruwa Allah ta'ala ya ce musu san cewa iska ce wanda take da azaba mai radadi a cikin ta shi ne da Allah ya sake wannan iskar da tsawa sai ta halaka da su duk ko samu dawa tsawon kawai aka musu malaika ya musu malaika ne shi kenan sai suka turkusa kawai sun halaka Allah ta'ala ce to ka gaya musu ina muku gargaɗi tsawa ta halakarwa irin tsawon adawa da samudawa da ba ku yi imani ba in ja a kuma rufu domin adawa da samudawa manzannin su sun zo musu min bayani aidihin ta gaban su min harfihin da bayan wato wannan manzannin sun zo musu kafo ta ina har garuruwan da suke bambantaka da su akwai manzanni suna ce musu Allah ta'budu illallah karku bauta ko a sai Allah wannan shi ne sakon da kowane manzo yake zuwa da shi wato ku bauta Allah ta'ala shi kadai kada ku sanya masa abokin tare shi ne kalmar tauhidi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wa ta'budu Allah kun aiko manzo a kowace al'umma bauta Allah shi kadai a nisanci wani abun bauta wanda ba Allah ba kalu sai suka ce law sha'a rabbuka da ubangijin ka ya ga daman law sha'a rabbuna ko law sha'a rabbuna da ubangijinmu ya ga daman ya saukar ya aiko mana manzanni la anzala mala'ikatan da sai ya aiko ai manzanni ai da sai ya aiko mala'iku ba mutane zai aiko ba fa inna bima ursiltum bihi kafirun lalle mun kafirce wa abin da aka aiko ku da shi kaga kan da yawa yin ta kafirai wai da Allah ya ga dama ya aiko manzo ba mutum da ya aiko sai ya aiko mala'ika to in ko mutum ya aiko mun kafirce wa mutum ku kafirce wa wato abin da aka aiko ku da shi sun kafu da Qur'ani ne wannan kangarewa ne irin nasu idan ba ka son gaskiya sai ka dinga neman mafita bai ta neman mafita an aiko mutum irin ka baka amsa ba baka karba ba nan aiko maka mala'ika za ka ba za ka iya ma zuwa ga mala'ika in dai mala'ika yana surarsa ga mala'ika da kai saka zo ku da shi Allah sama ya ga mala'ika ji wannan mu'jiza ce ta sa hususiya ya ce mala'ika jibril ya gai shi yana da fukafukai 600 ko ne kuke ɗaya ya toka da tsakanin sama da ƙasa fadin sa ka tsakanin sama da ƙasa in kuke ga guda 600 kai za ka iya kallon wannan mala'ika aljani ma in ka gai shi fa ba ka kai ka kuma aljani ba da nan mala'ika
kaga wannan ƙarya suke cewa da aiko mala'ika za su yi wannan, sannan idan mala'ika ne zo a surar mutum ba a surar mala'ika ba, ba za su tsaya wannan mutum ne ba mala'ika ba, kaga ne da aka yi ba za mu so gani ta ba ka kurti dai suke so shi yasa suka ka kurti, amma za su je lahira su tar da sakamakon yalla ta ala ce fa amma adu فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم وأشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون بني سبحانه وتعالى فأما عاد أما عاد وصني مكارن النبي هون مكارن دعاك يسمى سكرفي bai masu ƙarfi a duniya ne ba adawa da su da samu dawa da ce amma adawa fastakbaru fil ardi sun yi girman kai a bayan ƙasa bin gairi haƙƙin ba tare da gaskiya ba da bin duk ƙarfin kai ba ka da imani ya zama ƙarfin banza mun nuna isan kai ba a san gaskiya kake ba to ake banza kake shi ne bin gairi haƙƙi wa qalu sai suka ce man ashaddu minna quwwa mu wa fi ƙarfi da ka so ba su imani ba ko dai duk kalbi in sun ga zaman halakar da mutum ne za su halakar da su suna alfahari da karfin su to karfi kan ba yake manza ba kai alfahari da imani cewa kai musulmi ne ba alfahari da karfi karfi ba abin da zai ba to Allah ta'ala sai ce awalam yarau ba su gani ba ne annallahi allazi khalaqahum cewa tabbas ubangiji ta'ala da ya halicce su ko ashaddu minhum quwwatan shi ne ya fi su tsananin karfi wai wa halitta karfin nasu ne Allah da sun fi Allah karfi shi yasa Allah ya halaka ta kai ga iska ma iska Allah ya kode ita ta fi su karfi ta mutu ta kakar su har cikin daki take zuwa ta ɗauko mutum ta fito da shi ta yi sama da shi ta buga shi a ƙasa ta kakkarya shi kenan ya zama gawa iska amma da ba ka iya damƙe shi ba za ka iya riƙe shi ba ba ka gani sama ba za ka gan shi ba za ka iya riƙe shi ba yadda ka ci shi ko ka ci karfin da ko a jikin ka shi kenan ya zo ya gama da su ko da haka duk karmin su Allah ta'ala ya fi su karfi wa kanu bi ayatina yajhadun Allah ta'ala ya ce sun kasance suna musu ayoyin mu wai saboda suna ga dara kai to karfi ma yau abun ga dara ne gara ma kai ga dara da kudi ba ko haka ba ne ko da wani mulki ko da ilimi amma kai ga dara da karfi karfin kashin ne ka kai zaki karfi ne ubangiji ta'ala ya ce musu ne kawai suke yin ayoyin alqur'ani Allah ta'ala ya ce fa arsalna alaihim rihan sai mun kai ko musu da isba sarsaran mai tsananin karfi da sauki shi ne ma'anar sarsaran iska mara albarka mai tsananin karfi da sauki bakarariyar iska fi ayyami a cikin kwanaki na isati marasa albarka yanzu wasu malamai wasu malamai kuma suka ce na isati kwanaki masu bibiya kwanaki masu bibiya wa amma adun fa uliku bi ri'in sarsarin atiya sakaraha alaihin sab a layalin wa tsamaniyata ayyamin suma daga sab a layalin wa tsamaniyata ayyamin kwanaki guda na waje na yini kwanaki guda abinnan sab a layalin ko wadda birane guda bakwai wa tsamaniyata ayyamin yini ko guda ta suna bibiyar juna da suka ce na isafi a yankin mutu tabi'atin duk ɗin mutu tabi'atin kuma mashkomati suna jere kwanakin kuma ba su da albarka bana'i ne kawai a cikin wannan kwana Allah ta ala ta kama ka aiko musu da wannan iskan kwana takwas tana ta kada su kawai tana halakar da su da yanzu ka hun azabar kizi Allah ta ala ce don mu zanzana musu azaba ta wadatarci fil hayatin duniya a rayuwa ta duniya samu azaba ta kaskanci ta walakanci tun a nan duniya ai ba Allah ya nuna musu an gama da su wala azabul akhirati Allah ta ala ce tabbal azabul lahira akaza ina ta fi kaskanci azabul lahira kuma ta fi walakanci ta fi kaskanci bi da duniya a sai abun ba ta kare ba bayan azabul duniya da halakar wannan kuma akwai azabul lahira da jira su da su imani ba wa hum la yunsarun Allah ta ala ce ko ba za a taimake su ba ba
wannan shine abin da yake jira na duniya kan ya same su na lahira kuma yana nan yana da to duk wanda ya kafa cewa Allah Allah ta'ala zai kiye masa wannan a duniya tare da abin da ya bar masa kuma a lahira sai Allah ta'ala ya wa amma tamud fa hadainahum fastahabbul 'ama 'ala al-huda فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون وبنجي قال ايتي واما ثمود واما ثمود داوا متان النبي صالح كنا ما سوتوا fahadainahum mun shiryar da su mana mun tura su akan hanyar shiriya fastahabul ama sai suka so makanta shi ne kata kenan alal guda akan shiriya wato suka fifita kata akan shiriya da hanyar shiriya da kuma suka ta wannan kata to da aka suka kafu cewa annabi salihu suka kafu cewa suka nemi mu'jiza ne ban mamaki kuma aka bayyana musu ita sannan suka kutu cewa Allah ta'ala shine mace rahumi rahumi ta mace ya fito a kan tsufi dukkan ba kamar tekurin nan yake kan zuwa ya fi tekurin nan tauri kuma su mai su mai ya fi tekurin nan tauri da yake zuwa saka duka ce a cikin kaguwa ta tiro sai kuma ta tiro da ranta da kuma da nonon ta ga nono su ta diba suna ta aka ce amma kan ku ta fata duk kun taba ta da wani mummuna abu to za a kashe ku yake nan suka zo suka shirya su ba za su yi zaman sai kama da kaguwa ta wai tana shan ruwa yau ba za ta ta zo shan ruwa ta za ta shan ruwa su ba ta ba amma ba sai su diba ba gobe kuma ba ta sha ba za a basu su sha su je bina shan amma za su sha nono kuma yadda suke kona kaguwa ana haka suka ce kai sun gani da yau nono yau ruwa yau ruwa ruwa ba su ke ba ruwa ba to ya da su suka je su soke ta suka je suka yi mikin to garbin sai yake to ni zan harbe ta yasa kibiya kawai ya soke ta ya rabe da kafani da mu sai Allah ta ala ce musu kamar ta ku fi dare kun salaka ta ayya amma ku no this father no dan di dare ba da kuwa ki ce za alaka tana zuwa ba fara ba an fara ku kuma shi ke na Allah ba da wani a daka musu ga malaika ne da daka musu tsaya shine ma'anan fa aka ga ku sai ka kula azabi tsawa na azaba ta kama su ta halakar da su kuma alhuni azaban na wadakanci bi ma kanu yaksibun saboda amma suka kasance suna aikatawa na kafirci da soke kafuwa da soke ba amma ta mutu fa uli ku bi tsabiya ne tsawa kawai kaga Allah ta'ala shi yana da nau'i nau'i na halakar da al'umma sun kangare ma wannan kuma tsawa kawai ba na kali ne ta kawo shi ke nan sai suka bi sai suka turu kafuwa sai ganke na turu ya mutu yanzu idan hadiri ya tsoro aka yi tsawa mai tsanani za ka ji ka kori ka in tsawon nan ya mamaye ka amma a kwanin tsawa mai zuwa a hankali sai ya fara a hankali sai mai tsanani to za ka ji wannan ba aka kori ka wadda ma ka ɗan shirya wa tsawa ya ɗan fara amma yi wanda zai zo da ƙarfin nan sai ka ji kamar gidan kamar yana girgiza kawai kamar ɗakin ka girgiza ake wannan fa tsawon ba shi ne irin tsawon da aka yi wa tsawon gawa ba wannan tsawa ne da ake wa hadiri to ina ga nan samudawa kuma wanda malaika ne da yake wannan nabi ka ido to da aka ke dukkan mutu tsawa ko kuwa ko sai duk kusa ko sai zaman tsawa ko sai sai aka ta ya mu ko an gama yanzu ko bom ne kadi takin sa ba ta ni an kaji ya samu ta ba dai tsawon malaika to aka aka gama da kuma tsawon nan azaba azaban ma ta wadakanci amma su suka jawo kansu Allah ta ya ce bi ma kan yaksibu saboda ayyuka da suke munana shi aka sa aka jarabe su wannan jarabawa bangiri ta dace wa nan da nan lalina amanu muka ga ta da wanda suka yi imani su ba mu halakar da su ba wa kanu ya takun wanda suka kasance suna jin tsoron Allah su ne annabi salihu da jama'a da suka yi imani ne sadaka Allah sai ya tsayar da su Allah ya halakar da al'umma da suka kangare sai ya tsayar da annabin da kuma wanda suka bi haka nan adawan su ma ka tsayar da annabi hudu da rabiya saboda aka tsayar da annabi salihu da wanda suka yi imani mutane annabi Lut aka tsaya da annabi Lut da wanda suka yi imani shi mutane annabi Musa aka tsaya da annabi Musa da wanda suka yi imani shi aka halaka da jama'a da jama'a sa wa ka Allah ta'ala yake yi duk wanda ya dawo sun da ya dawo ruwa shi ruwa kan doka bangiji subhanahu wa ta'ala ya halakar da su sun zama tarihi to wannan ya zama wa'azi ga wannan al'umma su yi imani da manzala sa kuma su yi imani da alqur'ani
in ba haka ba irin wannan halakan tana iya zuwa ta tsayawa da tsayawarsa ƙara mana imani zuwa mana sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyil karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi ba shi ko da mutum ya rasu bai faɗi a karkara. Sau da aka ai mahaifinka yana da magada. Idan miliyan ɗari yake bin ka sai ka biya, sai abu a ƙasa ta kasanta magada kuma kai ma kana da gado a ciki tun da mahaifinka. Sau da aka ba za ka ce tun da ya rasu shi kenan ba sai ka tara ɗin uwanka, ‘ya’yansa kenan da matansa. Sai ka ce to babanka ya rasu yana bina ka za ka ba shi nan na dawo da shi. Ko kuma a raba gado a cire a cikin gado na idan ba shi naka zai iya cinye gado na. Gadon ka zai iya biyan bashi da ake bi ike nan magana ta ƙara in ko ba haka ba na bi ka ba shi. Ita shi malam mutum zai iya karanta Alƙur'ani mai izini biyun nan ba tare da annaba ba. To abin da zai fi idan mutum zai karanta Alƙur'ani ya karanta da annaba ko cikin fili ko ba cikin fili ba saboda Allah ya masa Alƙur'ani idan ta yi. Karko a cewa Alƙur'ani sai mai sarki duk da wasu malamai sun tafi sarkin imani ake nufi. Amma dai idan ka ɗauka cewa har da ƙarfi na alwala ɗin ka ga ka fita daga shaka amma alƙur'ani littafi ne mai daraja yana da kyau a dinga karanta shi wato ainihin da ƙarfi ko da ma a ce ba cikin kiran alƙur'ani ba in ka fara ne a gaban ka kawai ka ci gaba da karatu. Ita shi malam ya dace ya dinga karanta fatiha a cikin sallar ya yi da yake ke karantawa a birni ko a asirance. A bayyane kan bai dace ba amma asirance ya dace. Domin manzon Allah sassa ma ce da tsara kalimar dan ya fara bi fatiha da kitabi babu sallah ba wanda bai karanta fatiha ba to yana sallah sai wasu suna karantawa yana yi a bayyane wasu ba suna yi a bayyane sai manzon Allah ya ce wani ne ya yi karatu lokacin da kuke sallah wani ya ce ni ne sai ce to karka sake sai dai fatiha fatiha ba za ta karanta to daga baya fatiha ma sai ana su karantawa ya ce ina ma juya limamu da wutan mabi an sanya liman don a yi koyi da shi sai ce wani za ka rafa an su in liman ya yi karatu ko shiru kenan in a bayyane yake ba za ka yi karatu ba a bayyane sai kai shiru ka saurare shi in yana ya sirrance kuma sai ka yi domin wanda yake sirri in liman na sirri in kai karatun ka a sirrance ba wanda ka ɗauke wa hankali amma yana ya bayyane kana bayyane ka ɗauke wa mutane hankali har ma liman din ka raba masa hankali kawai da haka in a bayyane ne kai shiru in a bayyane kuma kai ma kai karatu na masu bukata a duniya da jami'a.